Siffofin Mata TV tasha da take kawo muku al'amuran da suka shafi ci gaban rayuwar mata a yau. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, dan na subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka yi share, ka yi like, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a ranar farko. So 'yan uwa mata, ba zan gaji da yin bidiyo akan mace ta musamman a gurin mijinta ba. Musamman a daidai wannan lokaci wanda kullum garin Allah ya waye ake samun ƙorafi tare da koke-koke ga 'yan uwa mata waɗanda a kullum suke fuskantar critical condition a rayuwar zaman gidan aurensu, wanda kuma nakan alaƙanta hakan ni dai a nawa hangen da yanayin yadda su matan a cikin gidajensu suka ɗauki rayuwa. Da yawa 'yan uwa mata sun mai da kansu nusarai, ko kuma in ce sun mai da kansu bagidajai ne ta hanyar rashin tafiyar da rayuwa cikin rashin wayewa irin wacce ta zo da zamani. A kullum rayuwa tana tafiya ne tare da zamani, kuma idan abu ya zo a zamanance, idan har bai saba shari'ar addinin musulunci ba, musamman abin da ya shafi rayuwar aure, wanda za ku ga cewa dukkanin wata mu'amala tsakanin ma'aurata, musamman ita mace, abin da za ta yi domin faranta ran mijinta, mutukar bai saba shari'ar addinin musulunci ba, babu haramci a cikinsa. Kuma babu batun a ce har yanzu kina zaune da namiji shekara da shekaru a ce wai akwai kunya, irin kunyar da za ta sanya ki dinga tauye masa wasu haƙoƙi nashi. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da suke kawo naƙasu a rayuwar zamantakewa ta aure. Aja kina zaune da namiji shekarar ku 8, shekarar ku 10, amma har yanzu irin kwalliyar da kike, irin jagirar da kike, irin saka hodar da kike a wannan shekara 10 irin da kike idan an ci sa'a ke me yin ce. Wasu matan sukan raya a ransu cewa daga lokacin da na haihu 1, na haihu 2, na haihu 3, shikenan fa yanzu ba ni da sauran wani abu da ya rage min illa na mai da hankali wajen kula da yara. Kula da yaran nan, an yadda ki kula da yara, to amma hakan kar ya tauye ke ma rayuwarki. Kar ki zama kin gidadantar da kanki, kin mai da kanki kawai abin da kike gabanki, ki yi girki, ki ci abinci, ki tafi ki je ki kwanta. Ba wannan bane. Akwai abubuwa da yawa waɗanda za ki yi su domin kyautata mu'amalar zamantakewa a gidan aurenki. Ki yi abubuwa da dama waɗanda za ki ɗauke hankalin abokin rayuwarki ɗin nan, saboda kasancewar idan ke baki yi ba, akwai wasu a waje waɗanda suke yi, waɗanda duk ba su ɗauko wannan tension ɗin da ke kika ɗora wa kanki su sun ɗora kansu ba. Wannan yana daga cikin dalilin da zai sa ki ji kullum mata na cewa hankalinsa ba a kaina yake ba, hankalinsa yana kan mace ta waje. Kullum idan ya zo daidai da hira, kila baki iya ba, idan ya zo ya nemi ki hira, sai ya fuskanci cewa ke ɗin nan kina nan ke ta dace, babu abin da kika sani, kin ɗauki kanki kin mai da kanki kifin rijiya, babu abin da kika sani wanda ya shafi irin ci gaba na zamani da ake da shi a daidai wannan lokaci. Don haka kin ga, da ya fara hirar da ke, sai ya ga ba kya fahimtar ma shi abin da yake faɗa, ballantana ya sami irin jin daɗin hirar da yake so, yake bukata ya samu daga gare ki. Hakan zai iya yanke hirar, sai ya ga cewa bari ya ɗauko wayarsa sai ta zama abokiyar hirarsa, saboda zai ga abubuwa da za su ɗebe masa kewa, bisa dalilin kuma ke kin kasa ɗebe masa kewar da yake bukata. Don haka nakan ce da yawa 'yan uwa mata, akwai waɗanda mazajensu ba su da ra'ayin mai da hankali a gurin wasu matayen da suke waje, su suke tura su. Wasu matan da yawa mazajensu ba su da ra'ayin yawan aure-aure, su suke tura su yi. A ƙoƙarin mazan na laliban wace ce zan kawo, wacce zan sami irin kwatankwacin abubuwa na wayewa na zamani da nake bukata daga gurinta. Akwai mata da yawa waɗanda ba su san yadda ake gyara jiki ba, ba su iya gyaran jikinsu ba. Akwai mata da yawa waɗanda daidai da turare wannan, mace bata san cewa a gurin mata aure amfanin ajiye turare a cikin gidanki shine ki sabar wa kanki da cewa baki taɓa kusantar mijinki ba tare da wani daddaɗan ƙamshi yana fita daga jikinki ba. A'a, abin da ta kaddara a ranta, idan za ta fita unguwa sai ta ɗauko wannan turaren nata, a lokacin ne za ta yi amfani da shi. Wa ya gaya miki mata aure amfanin turare a gurinta na fita ne? A wannan ɓangaren ma haramun ne. Amma a cikin gidanki an yadda ki goga a duk inda kike buƙatar ki goga domin ƙwatar kanki. Kin ga kenan mata da yawa suna haifarwa da kansu matsala, kuma su dawo suna kuka. Ban ce maza ba su da matsala ba, amma wasu matsalolin mu mata mu muke haifar da shi. Ki cire gidadanci,
ki cire kanki daga cikin rijiyar da kika soka kanki kika zama bagidajiya, ki zamanantar da kanki, ki siyo wayewar kai ki liƙa wa kanki, amma fa ba wayewa irin wacce za ta sanya ki sauka daga kan layi ki rabauta da mutuncinki da darajarki ba. Ke kanki kin san irin wayewar da nake bukata. Duk abin da mijinki zai iya gani a waje ya ji yana sha'awa, ki raba shi da kewarsa, ki raba shi da kewarsa, ki yi duk abin da kika san cewa idan kin yi shi za ki zama comfortable, kuma insha Allahu za ki wa mijinki abin da ko da zai ga mace a waje to zai yi wuya ya yi saurin tunanin cewa ya rasa wani abu a tattare da wacce ya bari a gida. Ina fata kun fahimce ni fahimtar ma kuma mai kyau. Women journey alkhairi ne ga mata.